Bari na nuna maka yadda za ka siyo kaya daga China a ƙasa da cikin minti 5. Wannan hanyar da zan nuna maka za ka iya ka siyo kaya daga China ba tare da middleman ba kuma ba tare da confusion ba. So all you need is pay attention to this video. Step 1 shine daga ina kake so ka siyo kaya. Daga 1688 ne? 1688 kowa ya san application ne good for wholesale buying. Kayansu suna da sauki kuma suna da farashi irin na wholesalers kamar kai da kake so ka saro ka saida. Ko kuwa kan Pindodo za ka siyo kayanka. Pindodo application ne wanda za ka samu kaya a low price. Ko kuwa akan Taobao application za ka siya kaya. Taobao application is good for unique and luxury items. Ko kuwa akan Alibaba za ka siya kaya. Alibaba application ne wanda za ka samu trusted and verified suppliers. Ko kuwa daga JD za ka siya kaya. Akwai many different applications wanda za ka iya siyo kaya daga China. Step 2 shine bayan ka zaɓi application inda za ka siya kaya, sai kuma ka samu warehouse address na shipping company inda za su ɗauko maka kaya. Saboda most of the suppliers ba su shipping outside China, dole sai within cikin China suke iya kai maka kayanka. So hakan akwai different shipping agent wanda suke da application. Za ka iya kai downloading application din nan, kai register, sannan za ka ga address inda za su baka da number ka aji wanda zai indicating kayan ka ne. Ga kaɗan daga cikin shipping companies inda suke da application wanda za ka iya kai downloading kai register da su ka samu shipping address ɗinka. Akwai Sky Cargo, akwai Skyjet, sannan akwai Sababai. Wa'annan kaɗan daga cikin companies inda suke da application ne wanda za ka ɗauko ka buɗe sannan ka samu warehouse address inda za ka kai da za ka sa kan application inda za ka yi siyayyar kaya. So in ka sa wannan application din, hakan zai ba ma supplier dama ya ga address inda zai kai maka kayanka cikin China. Step 3 shine paying method. Dole ka samu hanyar da za ka biya supplier nan kafin ka siya kaya. Shin ta Alipay, kana da Alipay account wanda za ka siya kaya kai ma supplier payment, ko kuma da bank card za ka yi payment? Ya danganci hanyar da kake da ita wanda za ka iya biyan supplier. Amma a shawarce in kana so ka fara harkar importation, ya kamata a ce ka mallaki Alipay account. Saboda yin hakan zai taimaka maka wurin samun sauƙi sosai. Saboda da ka samu sauƙi wurin siyan kaya, da more ribar da za ka samu. So yana da kyau ka nemi hanyar da za ka bi ka buɗe Alipay a verifying ɗinka domin biyan suppliers. So bayan ka yi wannan, in kuma kana da Alipay account, za ka yi linkin ɗin shi da wannan application ɗin wanda za ka siya kaya. Shawarar da zan baka shine kada ka yarda supplier ya baka account din shi ko QR code ka je kai scanning ka biya shi kuɗi ba cikin application ba. Ka tabbatar da kai linkin wannan payment method din naka da application din da zaka yi siyayya. Hakan zai baka dama in ma an samu matsala da supplier zaka iya ka shigar da ƙara akan customer service. Step 4 shine searching, sourcing da kuma negotiating. Bayan ka ɗora duk wa'annan abubuwan, warehouse address, ka yi linkin account ɗinka da shipping wannan method inda za ka yi amfani da shi, sai kuma ka duba kaya, ka yi negotiating, ka tambayi supplier duk wani bayani da ya danganci abin da za ka siya. So hakan abu ne mai sauki. Za ka iya kai using in kama kana da hoton abu, za ka iya ka je alama inda yake da kyamara ka shiga kai sacin, zai nuno maka different suppliers, ka tabbatar da ka yi bincike sosai kafin kai payment kan abin da za ka siya. So in kai wannan ba abu ne ba mai wahala kuma mai ɗaukan lokaci. In dai ka san me kake yi, za ka iya wannan cikin ƙanƙanin lokaci. So in kai wannan, hakan zai baka dama in ka duba duk ka san bayanan abu, ka aminta da shi, ka yarda da shi, kuma kai magana da supplier, kai negotiating. In kamar da yawa za ka siya, kada ka ga price inda ke suka rubuta kawai ka ce ai iya price ɗin kenan. Ka tabbatar da kayi chatting da supplier ka ji wani irin ragi zai maka, kai negotiating da shi price. Saboda da ka samu sauki a harkar importation wurin siyan kayanka, da more ribar da za ka samu in ka kawo kayanka ka saida. So wannan shine step 4, abin da ya kamata ka sani kuma ka bi kafin ka siya kaya. Step 5 shine zaɓar kaya, adadin kayan da kake so da kuma colors ɗin abubuwan da kake so. Bayan ka yi wannan, za ka je ka yi choosing how many pieces na abin da kake so, sannan kuma ka zaɓi colors ɗin abin da kake so, sannan kuma in ka yi wannan sai ka je kan yin payment. So in ka je yin payment bayan ka zaɓi kayan nan, kawai za ka je tun da already
ka riga da kayi linkin payment option inda za ka yi amfani da shi, za ka je domin ya baka dama kan ka shigar da bayananka inda Alipay kai amfani domin su ciri wa'annan kuɗi ai ma supplier payment din wa'annan kaya da ka zaba. Step 6 shine delivery. Bayan ka yi wannan, supplier already ya riga da ya yi receiving order ɗinka, can ya yi appearing kan ya yi receiving order da quantity da kuma abubuwan da ka zaba. Hakan zai ba shi dama su packaging kayanka. Already dama za su ga wannan shipping address ɗin da ka sa na warehouse. Hakan zai ba su dama su packaging, su rubuta wannan details ɗin jikin package ɗin kayanka domin su kai shi address ɗin da ka sa akan wannan application ɗin domin su maka delivery ɗin kayanka. So bayan sun yi wannan, idan kan application ne, za ka ɗauki, ya danganci application ɗin da kai amfani da shi na shipping company ɗin. So za ka je ka ɗauki wannan tracking number. Bayan supplier ya ba ma express kenan, za ka ga tracking number ka jikin wannan application din kuma jikin kayan da ka zaba. So bayan ka ga wannan tracking number, za ka ɗauki tracking number domin ka je ka shigar da ita kan application ɗinka. Hakan zai ba ma wannan shipping company ɗin ka wannan dama da sun yi receiving wannan package ɗin naka, za su ɗora shi kan application. Alamar sun yi receiving ɗin shi, za ka ga duk wani abu, za ka gama hoto sun ɗauka sun ɗora maka na package ɗin kayanka. Step 7 shine shipping. Bayan supplier ya kai maka kayanka warehouse, sannan sai kai requesting na si packaging kayanka, sannan kuma ka zaɓi shipping method inda kake so kai amfani da shi. Walau air shipping za ka yi ko kuma sea shipping, ya danganci yanayin yadda kayanka suke. Already na riga da na yi wannan bayanin akan sauran applications ɗina na kayan da ya kamata kai shipping ɗinsu by air da kuma kayan da ya kamata kai shipping ɗinsu by sea. So bayan ka yi wannan, sun yi packaging, za su nuna maka kuɗin abin da za ka biya da kuma nauyin kayanka. Hakan zai baka dama ka tanaji wa'annan kuɗin kafin kayanka su iso, yadda da sun iso za ka yi clearing ka karɓi kayanka. So wannan su ne steps ɗin da za ka bi domin ka siya kaya daga China cikin ƙanƙanin lokaci, kuma kai shipping ɗin su zo gari ka ba tare da wata matsala ba, kuma ba tare da wani ya shiga tsakaninka da wannan supplier ɗin mai sai da kaya ba. Idan kana son ƙarin bayani ko kuma sanin ilimi wanda ya fi wannan faɗaɗa, za ka iya ka siya copy ɗin littafi na ebook wanda dai bayani cikin shi tun daga menene importation, shipping method da kuma different applications inda za ka iya ka siyo kaya daga China ba tare da matsala ba tare da confusion ba tare da wani middleman ba. Copy ɗin wannan littafin always ni ce importation coach ɗinku Zainab Lawal. Kada ku manta ku yi following, ku liking videos ina, sannan ku yi sharing. Wassalamu alaikum and bye for now.